Assalamu alaikum. Al'umma barkanku da wannan lokaci da fatan kowannen ku yana lafiya yana cikin koshin lafiya to Allah ya sa haka. A wannan karin mun kawo muku da mayyan fina-finai wanda kuka yi jiran dakon zuwan su wanda Sultan zai saki a ranar Lahadi wannan mai shawwa insha Allah. Sannan dan wa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube namu ka daure ka danna mana da subscribe sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo da zarar mun sake su insha Allah. Wannan karan za ku samu kallon fina-finai mayya wato ga su nan dai kamar da kuke ganin fastocinsu. Gani wanda yake bibiyar shafin fina-finai na Indiya Hausa yana ganin tallar wannan fim ɗin ko da fassara Hausa ko kuma wanda ba fassara ba. To a wannan karan dai gashi ya fito fassarar Hausa za a sake shi kuma daga kamfanin Sultan. Wannan fina-finan da kuke gani ma'abuta kallon fina-finan Indiya Hausa. Wallahi kar ku bari a baku labarin wannan fina-finan na Indiya Hausa sun yi kyau iya matuƙar kyau sosai ma suka yi kyau kuma mayyan fina-finai ne gashi kuma da mayyan jarumai. To da haka kada ku bari a baku labari. Sannan kamar da muka saba faɗa muku a kowane lokaci akwai group wanda za ku iya samun wannan fina-finai da kuke gani wato wanda tsari ne wanda ake rajista a duk kowane wata kenan. Kowace ƙasa mutum yake ko ina mutum yake muna saka shi a cikin wannan group ɗin tamu ta VIP kenan. Sannan ba group WhatsApp ba ce gare mu muna da group Telegram ne. Masu ra'ayi shiga group za ku iya mana magana bisa lamba wadda za mu ajiye muku a kai kenan insha Allah. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finan. Ka a baku labarin su fina-finai ne zafafa masu kyau sosai iya matuƙar kyau. Yau ga masu son shiga group za su iya mana magana a kan lamba wadda za mu ajiye muku kenan a kai insha Allah. Sannan group tamu ba WhatsApp bane ba akwai masu tambayar group WhatsApp. Gaskiya ba WhatsApp bane group namu group Telegram ne. Kenan ga masu ra'ayin shiga za ku iya mana magana a bisa lamba wadda za mu ka samu ajiyewa a kowane lokaci kenan. Sannan ga wanda suka kalli wannan fim ɗin kashi na ɗaya to gashi na biyu ɗin shi zai fito ranar Lahadi wannan insha Allah. Na biyu da na ɗaya za a sake su gaba ɗaya a wannan Lahadin. Gaskiya fina-finai ne zafafa sosai. Gaskiya ma'abota kallon fina-finan Indiya Hausa. Ga masu buƙatar rajista za su iya yi mana magana su yi tuntuɓe mu bisa lamba wadda za ku iya samun fina-finai na Indiya Hausa da zarar an sake su. Sannan za ku samu duk wasu fina-finai na baya da suka wuce sama da shekaru da yawa za ku iya samun su duka a cikin group ta VIP kenan insha Allah. Haka kuma bari ana baku labarin duk wasu fina-finai kamar yadda kuke ganin guntayen su a TikTok ko kuma ku ga fastocin su a TikTok ko Facebook ko kuma group WhatsApp ko Telegram. Za ku iya samun dogayen fina-finan su a cikin group tamu ta VIP wato ta Telegram kenan. Yau dai za mu je bikin 'yar gata mai kyau.